Hausa babu biki Hausa ba. اسمع شنو قولي شنو المشكلة؟ شنو الكلام؟ تبي فلوس؟ La la لا a'a ba تبي دينار؟ la ba sadaka ba sadaka ba a'a خلاص هاي la ni ba kuɗi ba nake dakata na ga kin burge ni ne شنو الكلام؟ to ya za miki bayani ki fahimta ba kuɗi ba ake cewa soyayya zuciya zaki ba zuciya biki san me ake ce ma zuciya zuciya كلام ana magana zuciya ake magana ba kuɗi ba na son kuɗi هي اسمع امشي هيا babu Hausa babu ko kaɗan هيا امشي haka kyakkyawa zaki mana asara ba kya jin Hausa kwata Hausa ne ma ke ba kya ji saurare ni شنو تبي؟